kana dauke da wani karamin rahoto ko akwai yan uwanmu fulanin jihar Gabas ba? Jihar Gabas ko waɗanda suke neman kafa me? Suke kafa wani sabon rediyo da suka bude ana cewa radio wani sai Jamais, wato radio ne wanda za su dinga haɓaka ayyukansu na Fulani a ƙasar Kamaru, kuma radio ne da za a dinga amfani da shi a duniya baki ɗaya, ba wai an san ko zai iya aiki kamar yadda ake bukata. Kuma wannan al'amari an yi shi ne a jihar Gabas a garin Bertuwa. Wannan al'amari da ya samu halartar manyan mutane ta ko'ina wanda suka zo su dafa wato su sanya hannu a cikin wani al'amarin, ko da yake Abdullahi Sadu ka san da cewa ga Rufawu can ko Muhammadu Rufawu da Shaibu wannan kuma kayan suka je domin bude wannan radio din, kaga haka ake bukatar domin aikin su ne, yawa aikin su ne, kuma kar a manta cewa muna da irin wayannan matasa namu ne. In ana neman irin wannan aiki na kaddamar da wannan gidan radio ko kafa shi ko sayan duk waɗansu kayayyaki, su suka sayan da ake yin sa, kamar yadda mu ma muke kokarin cewa insha Allah nan da lokaci kaɗan bayan wannan bikin festi din, in Allah da mu za mu bude irin wannan radio wanda muke bukata. Sunan radiyon kuma Hausa 7. Duk wanda ya ga dama ya zo saka nashi a ciki, duk wanda ya ga dama ya ake kira ya ka gudunmawansa ko kuma ya zo ya hannun jari. Idan yawa shi muke yawa zo sai ya Hausa 7. Amma muna faɗawa Hausa 7 yanzu in ka ga dama ka bayar, saboda muna maganan ko da yaushe ka san Hausa wani lokacin ka faɗa domin sai kamar kana wani abu za a yi bude radio sunansa Hausa 7 insha Allah muna tanajin wannan domin mun yi amma muna buƙatar wannan kuma zai haifar da wasu yawa karfa sai jirgi ya tashi wayansu su zo, amma muna buƙatar hakan insha Allah, kuma muna fata cewa kowa zai kawo nasa gudunmawar da kuma sayan hannun jari a ciki don mu tafiyar da wannan radiyon da mu da su da kai da ni. Mu tare mu tsira tare insha Allah.